Me yasa ba za ka zaɓi Buhari a 2019 ba, me yasa? Ni ba wai ba na son zaɓe shi ba ne. To. Saboda muna shan magani. Muna jin ka wani irin magani? 200. 200 me 200? 200 yana sa mu aiki na noma. Mene 200 din? Shine Tiramol. Okay, Tiramol. Shine nake so ya sauke mana mu dan samu daman da in mun sha muna ibu muna cewa sai babu Buhari. Amma yanzu ya kame ya ki ya sauke. Yanzu Buhari 200 din nawa yake? 250. Abun naira 20 ya dawo 250. Yanzu ba za ka iya saya a 250 din bane kai? Zan iya saya amma kudin da wahala neman shi ai. Ka gane? To an ce kai Fulani ne, ka sayar da shanunka mana sai ka sayi Tiramol din da shi. To in na sayar da shanun na sayi Tiramol, na je Tiramol din ya kare kuma in shiga uku kenan. To ai za ka zaɓi Buhari. Zan zabe shi amma zai turo min kudi ta ina ne? Ina zai gani yana harka da manyan mutane. In ya gani ba